Assalamu alaikum masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku saurari majalisi daga bakin Malam Abdullahi Sirrin Fatahi wanda ya gabatar da shi a Sani Mai Nagabi, layin Ibn Abbas kofar gida Alhaji Ali. An shirya wannan majalisin ne mai albarka na murnar bikin Abdulrazak Auta wanda ya dauki nauyi tare da sadaukar masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam Abdulmalik Nazi. Don neman karin bayani za ku yi tuntubar Huzaifa Recording Center a number waya kamar haka: 08165403060 ko kuma 08177880805. Malam Abdullahi, bismillah. La ilaha illallah. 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 Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya mukammali tamamin layi cikar zance. ربنا صل على غير الأنام من على السماوات العلى بإذن رب العلي. لا إله إلا الله. تمام الله تمام الله تمام
Allah ya cikar zance la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya mukammali tamamin layin cikar zance ya sarki mukammali wallahi ka isha Allah annabi Muhammad ربنا فاغفر لنا والتعف عنا واغفرنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل صلى وسلم عليك أفضل السلام ما دام كونه إله من أبد لأزلي الله لا إله إلا الله Adan za su yi masa ba alhamdulillahi godiya ta gare ka ba jizihi ce ba aso na so abinda kake so ba soyayyar wasa ba ayabe shi ni ma ka bani damar yaban sa ba dan nayi sa ba barka ka dai ya mukammali ina kuma sarkake ka da tsarkin da ba cikin sifake ba aliyu kafi babu sanda ba cikin aikin hanya ba muradina Allah ka tabbatar da ni nan ga shugaba zamo ina ta ciki da wajen sai zama shi ne ba ni ba barka ka dai ya mukammali annabi Muhammadu cikin shehu Ahmadu Tijjani rayuwata ya juyawa cikin gausin layil a'azam nake fitar da abincewa imanina ya tabbata tun da na shafe kowa abin shehu nake ya ji da gani ruhin baya jiwa barka ka dai mukammali tamamu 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 سلام عليك يا فتوى الفتوات في أسرار الله أمساوا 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 ركا مسوي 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 نبي محمد أمساوا ركا يا مسوي وبنجي عبد الخالق الله نازو أبانا أوينشوا أجابك كينا ماولا kaiwa masoyanka masu ruhi soyayya a ibadallah barka kai da ya mukammali annabi Muhammad tamamu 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 lahi annabi Muhammad majabul muqamati sayyidil akbara ya mai sadarwa daga kai komai yake zuwa gare ka komai ke komawa na cikin abin da ya zurfafa ku kuke neme kewar mai kewa Amadu ko da baya ganewa barka ka dai ya mukammali na yawan zuwar komai mai babbar fada da manyan fadawa
mulkin kudura karagar irada adalci mai dorewa mai rabo da kayan Allah ka bayar ka ƙara ƙarawa ka yi sane annabi Muhammadu ya mukammali barka tamamun laye cikar zance annabi Muhammadu illallah namijin Allah mai masa a hagu da dama abun ba cewa ga Abubakar ga Umar wane raini baya gimtawa ga Usman Zunnuraini hasken da daiman ya askawa ga Ali zake rubuta kobin Allah mai raba da uwa Ali ya imamu sani mai zuwa da zance mai ma'ana mai shiryarwa tabbatar akwai kanda akwai ai ne kai ba a tunawa ai ka so kayar da ka wanza rukan mu suke iya kamawa kai madalla da masoyi madalla ayya namijin Allah mai maza a hagu da dama annabi Muhammadu gani la ilaha illallah manzan Allah na yarda idan muka zo maka baka waigawa saboda karamcin ka shugaba makiya suka baka amincewa ina roƙo a ballon dubi mai sawar ruyuka da zuwa in tattake matakin da rayuwa ta nisan takawa barka ka dai ya mukammali gaba ainihin ma'a mai kira ya kira mai kira dan Muhammadu ka bani bajira karwashin ka ya koma gangara kar ka duba adon magatin zira rabbu ya rabbahu annabi Muhammadu ayi salatul baci mai yawa sau girman kadarin da ka hawa alihi da sa'afai ban zuwa inda ake taba musu hinduwa Umar da Abubakar shugaba ainihin ma'arifi annabi Muhammadu ikon kasa alƙadarin sama abba mun zo gare ku sallama yau duka canja mun kama daga annabi zuwa ga Fatima na lahanta Fatima annabi Muhammadu
kausal asari shehu ne ya kai mun shiri saduwar gaishe da mudairi ban so tafiyar ga tamin kari karmi da na sani annabi Muhammadu shewarwa za ya cimma ɗan kada ƙoramar ta hauro kan gada shewuce ta da atiku ya jaddada mana za mu madina mu shahada soyayya ya hadarar Allah ki raga mini ki ci tausai karki rufe mini na zo ne ki aran hasken ki ya tafi da ni jibrili ya mun kallon sani kadimi da na sani anil ma'arifi bace yi tuba yake ni a san da duna kadar ta ina kake sai hadarar ta ce mana nan kuke to mun ga musu anan kuke ainul ma'arifi annabi Muhammadu sai an gane aka gane akwai take kai jama'a in ganin ya kore ina take ai kawai a yadda ka ce ka hakan kake ba a matsa wa sani ya kake mutan ba kai na daban kake Allah na san ka Muhammadu shi ne ya kira ka da Ahmadu Ahmadu bidami mun duka rabon suka koma wahidu to allazi wahidu na yi alƙawari kuma zan cika da ni da komai na bar maka ni fa har in mutu zan ta yi maka bai ta kan begenka kamar haka irin haka annabi Muhammadu neman ka akan nema nake kullun zargin kaina nake wallahi ji nake kamar nai buga bugi in ganni Madina a inda kake sarki annabi Muhammadu zuciyata sai ta fasa take wallahi ji nake ba kamar tafiya nake wai ashe a tsaye ba muke bai ta kan yanka ga kai muke ya nabibi ya habibi ya bibi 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 ya majiro ina na yi tawassuli da mayi aikin da ka ba wa mataji a taimaka mana a ƙara duba ya nabibi ya annabi Muhammadu rabo ka san wane da ƙarfi amma na littafin da kabi ciwo na yayi zurfi a zuciya bai bar jiki ba nabi Muhammadu Rabbana ba mu kayyade ba adadin da ka so ayo ba kamar adadin 30 da kauna ba za ta kayyade ba annabi Muhammad ya nabibi wayo habibi
da sahabu suma a sa su da Fadima ma Zahra uwar a'imma ban ji kamar mahbubiya ba ya habibi Allah da shehu Tijani sidi jikan Adanani inna ni mahama tarani shigulan tibi Ibrahimi ya ɗabibi ko da rai ko babu ni dai baban shehu ne dai ai yare da na ganta daidai ba ta raba kan mu ga shugaba ba annabi Muhammadu to salamu alaika mahi ya mafi buwa da ƙarhi na zo ni gare ka ruhi na da maraici ba ɗan kaɗan ba annabi Muhammadu ina ƙaunar ka shugaba dai ko a baibai ko a daidai lamarin ya faru sai dai mai raba rai da kulabuci ba annabi Muhammadu ya habibi wanga sona zaba fani wata ran shi ya sanya yani sanyin bai tafi da zafin ban zama ban kare a shi ba annabi Muhammadu kuma Ahmadu kuna nan akadina san kadai ka hana mini kwana ga ido na so shi ko gana amma ba mu kyautata ba annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu al'amari da girma ko a cikin adaratu suma kai ake rabawa azima Allah bai maka kishiya ba annabi Muhammadu nabi Muhammadu ashibul dam sahibul husni wal jamali ya habibi ya habibi ya habibi ya bibi ya bibi ya bibi ya munir kana da girma lamarin ka da girma da fadi da nauyi da ƙarfi ya munir kana da girma ya asimu ka bani nima alfarmar nan da kake ma wanda ya zo shi gare ka nema annabi Muhammadu lamarinka yana da girma al'amarinka yana da girma ya muniru ka bani nima alfarmar nan da kake ma wanda ya zo shi gare ka nema annabi Muhammad ya habibi gaskiyar kauna da daɗi lamarin ka yana da fadi ni da baban shehu kai gadi baka bar ni na shawuya ba annabi Muhammadu ya habibi shi ya sauni ni lazimina na kajin daɗin abuna bira da annabina bai taɓa bar ni dare guda ba manzan Allah ya habibi haka al'amarin ka girma ko cikin kadara suma amma da ake rabawa azima Allah bai masa kishiya ba ya habibi ya ɗabibi je ka ala fiyayye
mai gini ɗaya zagayayye ikon kakatar da na ƙauye baka raba kai da mutan gari ba nabi Muhammadu. Wa kake so mu kayar me kake so mu wanzar hanyar ka abi ga dodar wani da mai maka togaci ba nabi Muhammadu. Barin Allah ta'ala ɗaukaka ta ka ba wakala kai ne ka kusanci Allah ba da sufar ta ta kwarrabe ba annabi Muhammadu ya habibi. Wata sufa ba ta iya ɗaukar abin da kai ka sarrafa shi inda mai rauni ya tawaya Amadu kuke karfafa shi ya mai magana da taushi yanayi mai tafi da haushi sahibul wusun wal jamali bai kama da matsoraci ba annabi Muhammadu. Nasarar masu sammako makararre bai riske arziki ba inda kai sayyidul wara na zaune ba zai gaza ganin gari ba shari'a ba gidan gara ba hankali ba kiran kanai ba da'irar imani muka saya ba mu ƙaryata batini ba annabi Muhammadu. Duka harai na gaba daya na baka abar kayya ba na so a rage ni himma akan ka ban ga tawakkali ba annabi Muhammad ya habibi. Bai ma iyaka baban sana kowar rabu da kai mutum ba zai kuka rashi ba Ahmadu baban sana na baban sana kowar rabu da kai mutum kuka rashi ba kowar rabu da kai mujammau ani yau ka bani gobe ana ni ramarabe ba ka kyautar zobe aikin ba aikin alam ba ka hore min iyawa a hana min cewa inda gaba bata kai zuwa ba bai ma iyaka annabi Muhammadu da salati zan cancaki zuwa hadarar ma'aiki da zaba mai sada suluki ban taɓa jinsa da kuskure ba Fatima rahama ta sauka Fatima jin ɗai ya sauka da uku ta ba da sharika bai ban mata ƙa'ida ba Allah bai ma iyaka rabu da kai mujammau Ahmad alkhairin masoya shehu tijani da kai na koya gausala aga wasu hanya abu bai gagarin zuwa ba daga masu abin na karba shehu baban shehu baba cinikin ya karbi riba shehu kiran ko ba ma iji ba Allah bai ma iyaka rabu da kai mujammau salamu alaika uban mazaje adabina abun kazanje sai na ganka a nan wanzance ashe ba a yi maka zingire ba isa baya tare ka bare mu ji mun rasa ka shugaba a tsaye mana ran ta rike bacce manta ba Allah bai ma iyaka yawa ai ko rabu da kai musamman a Muhammadu mai masayin cikewa kai Allah ke girmamawa in ka bude ba a rufewa in ka rufe ba mai budewa ba ai ma iyaka ko rabu da kai mujammau na gane kuma ban gane ba
kai ba Allah bane ba kuma kai ba kamar Allah ba bare a ji ba shi din bane ba wasa ya dan hadawa an hada an hadewa wasa ya rabawa rubatai rabawa bai ma iyaka ba mai ai kowar rabu da annabi Muhammadu ba zai buga mutuwa na kan aikinta kama yarwa jikin ruwinta hannunka ya gyara makanta ba jinya a cikin maganata ba a yi ma iyaka kowar rabu da annabi Muhammadu mai alfadari da jaki na mai kalin mayaki na Abubakar Siddiqi ruhina haike wa dauki san ka nake ban san taya ba umarnin ka kawai na kan idan na tuna ban ganka a yau ba na kan ji kamar ba ni bane ba ai ma iyaka ba ai kowar rabu da annabi Muhammadu Annabi Muhammad mai magana a cikin magana mai tafiya a cikin tafiyarta mai magana cikin maganarta idan ka nufa sai ta yi aikin ta kumfa ya kuna ake furta ta ba a yi ma iyaka mai alfadari da jaki mai kali da mayaki na Abubakar Siddiqi ruhina ke wadoki ba a yi ma iyaka kowar rabu da annabi Muhammadu ba zai kukar da shi ba na wanda ya tsara jiki ya sa masa ruhi sha'aninka ya fi ƙarfin sharhi Zypher Recording Center. sallallahu alaihi wa manzan Allah to samarin annaba a gaida manzan Allah ya mutu amadar wara amadar wara samarin annaba a gaida لا نبي أحد المعين الله آمن الوراء آمن الوراء آمن الوراء أي فكر آمن كان أيمكم وصاد معين الله أدنك روحي أمعين الله tunani a ma'aikin Allah a dinga tafakuri a ma'aikin Allah yaya sunansa ya siffarsa da aikinsa yaya ya kasance a hadarar Allah yaya ya kasance a hadarar Allah yaya sunansa malakucin lahi yaya sunansa a jabarucin lahi yaya sunansa a nasucin lahi ya Amadu ai ta salati wa ma'aikin Allah kana saurara a hadarar
sha'anin ka ya fi ƙarfin shari imani ya hana zuciya tambi girma sha'anin na numauci abdullahi to ka kaki salatin da zai wadata halitta daga farko izuwa gude ƙarshen ta asali da sahabu sun bibita kun ga da su da wadata a rayuwa na abinta kai ba da magani maganin ba zai yi babinta da na bani mata kyauta ta ma abinta ba na nema gaban da ta inda bukata kyautar ta irin ta annaba an karaba wuta shewa amadin tijani karatu bita ko da yaushe kai na kada da rayun wuta marhaba iyaka abin da ni na bayan wuta ba a da kafa idan ba hanta ba abun farin bukatar tanta in bi kai so ka daga sarai da jikinta shehu baban shehu gare da kai ka alata ba a iya rarrabe jini daga hanta sallama salama alaika nurin haƙi ya wanda ubangijin sake jin zauki yadda aka bar lamarin ka kwai mamaki ai dumai dugun ya san ka ya bi babban aiki so da sallamawa gare ka aikin bawa Allah bai nufin a san koma masu rubuwa hai ni dai na bi ka cike da warin gwiwa na san kai ke bayar da rana irwa Allah ya ce da biyar ka ne aka bi shi in an daidaita akai ake riskar shi wallahi rashin samun ka ake rasa shi akwai shi ikon Allah a cikin ka ne aka gan shi kai ne labarin da kauni ke ta bishara aljanna mutum da dabba abin da ka tara magiya da masoya zo musu yaki dabara yau dan abdullahi sai abin da ka ta Muhammadu ne rayuwa idan aka raya wanda duk ya fama ga rabu ya aka kaya tambayar sanin ka gare shi ne aka shirya bari amarsa gare shi kai da yanya dukkan lagun makiyaye albarbarka ina mutum da aka yi wa ci da guminka adarar Allah ta cika da alkawarinka wallahi ina rantsuwa ta dole a bika yaushe na tuno ka yaushe na manta kwaika jina daga nina suna kiran sunanka numfashi na abota abin da ya dauka daga ruwa da aku daga sauban albarka mai almadari da taguwa da baraka mai almadari da taguwa da baraka kai ke madadi ga abin da duk aka shuka kai ne gaba daga alutuna bayanka Allah na ƙara matsayi da alƙadarin ka mai ci da ciyarwar ubangiji larai ba kwanto a cikin ka kai ma abu ba na jin na rasa komai ba na babu in sanda da ganda cikin hadarar ka habibi ba kage halittar da za ka san gaba abudu kai din da daban ne ubangidan sadiku farawa da gargarewar kai ne sidiku nufin Allah ba wani ka sai kai hau ayyane labarin da kaune ke da aya aljanna mutum da dabba abin da ka tara jama'a magiya da masoya zaman su ya gida bara wallahi yau dan abdullahi sai abu amadul wara amadul wara amadul wara mai shekarar rigiwa zuwanka daban ne shekara da watan daga sauka duna daban ne jama'a ranar isidayin rabon ta dorarre ne ranar sai saukar alfujir ga kowace rai haske ne muhammadu kai ne kai ne kai ne kai ne amadul wara samarin annaba a gaida manzan Allah ai ladabi a hadadar ma'aikin Allah kar ku yi wasa da ma'aikin Allah a badar wana yau
shayarwar shi kai tana ya ta fara ganin baiwar shi jama'a komai ya ita ya taba nashi kai bishiyoyi murna suke da ganin shi yawa dusar su gudayi suna da bayan shi suna kallon shi da gargaje sun bobin shi ba sa taba aikata abin da zai dame shi wata rana tsankuwa tana hannun shi jama'a sai kawai aka ji ta tana kiran sunan shi cike da girmamawa da sallamawa gare shi wai tsakuwawa ta shaida da babu kamar shi amma da dai rayuwa idan aka wanda duhu ya koma na gode ta bayar sanin ka gare shi ne aka shirya bari a masa gare shi kai da hanya ba ka ga halittar da ta san ka ba annabi Muhammadu Ahmadul Wara Ahmadul Wara rayuwar ka ta fara a yadda ka shirya a tsakanin soyayya a da giyayya bari na ka sai kai da rabu yayi tarbiya ba mai iya gane ina gaban ka can kaya sarki mana huru masu abu da abunsu gatan Idris da Nuhu hada arshi su wallahi mujabbabu kai ne alfaharinsu dukansu sun san madadi da abin da ka ba su labbai gushewu
salamu alaika madubin duba wani ka ba zai yi kama da kai ba shi wai da akai ba akai zuwa ga kai ba ga masu akali kai ne Ibrahim ba kauna ba ban su mani wannan da yaba annaba ba wani da rauni kai ne shawa alhaji in yasi na mana da umar da jani wannan da yake baɗin inda ni ma amata rani ni ma to da ni ma amata rani kai ne shawa wanda mijin yawa bai karanta da mai magaban gaba shugabana rana ba ta nuna isar ta ga lokaci ba idan ya a ciku na san kama sai iya gana abin da ya bar gausi da daiwa su ba su bari aka yi wasa lamarin gasuwa abu da gimuri ba ya kalla ya fada'i ba zai zama lissafi kanan ba saboda ba a jin Allah ba a ji jiki ba dubu saman dari an tara rijalan da mai yabo mai san adadin su ma ba su ne ka zai sai ka ce wannan bai dan kama hayya innani mama tarani innani mama tarani ina da ƙara shaidawa jama'a wanga lamari ba mu ba daga dara ba ko wani da ba zai iya mushe a lokaci ba innani mama tarani masu ɗaya da ni waye ga wuce na rike abin da ya zo daga zuciyata ni ba na inda dai an masarta ba murata in kana da dattijan girgi ya yi da kuce neman waye in yasi to za ka riski tarihin shehu hadisi to mu ba kawai masoya ne in har shehu ya tsaya to za ku ga dan mummuwa ni da yan uwana sai jiki shehu su ba wai ina ake zuwa a ji daɗi in ba wajen da shehu ya ce mana dumu je ba wajen da rabba bai raba gansa da shi daban ba ya ce idan muka sallar asuba kar mu tashi mu yi zikiri rana ta bullo to haka da yammaci bayan da asar fa kullu haka ya ce mu gaida ma'aikin Allah cikin dare da yinin kowace rana mai da shi farilla in dai za mu kwana kada mun zagi kowa kan lamarin sa mu tafi da komai na mu ne na duba wanda bai zo ba zai zama kafiri ba ni Muhammad Tarani innani Muhammad Tarani innani Muhammad Tarani wasu sai ka ce mun bautawa shehu sai na ce bauta ba gudan da ne ba sallah da azumi zakka ba ku bayyace ba kwakwo aikin aji wanda ake yi a Makka ban gane maganar kudi ba wanda bai wa Allah bai zama mumini ba ana da ya gabas da masu gari kada ka daura bo'in bai zama na kane ba kun ganin da ba zan biye sautin haushin kare ba ina ne ya kudin wajenin hanya da ba da kama kan tabare ya yi su duba ya Allah ya tsina mai bada shaidu ba zai rabu ba mun kare ta tarihin magiya shehu babu banda ruwa bai tsere shi ba yawa ruwan da ba na sama wajen rijiya ba akwai magana mamarin da girma labbai ya mazbicin kan masu taimako ba ni iko yin ƙarar sammako sauke nauyin kai na da sa iyawar gagare da cai rago ara yardar kawaɗa mai gida ban yaban masu ya goga jaddada sa'abbansa sunar kawajar gida ruyin ma'aikin Allah umma kuwa wallahi ke ke ga zamnin gadar awa na je ga mamude na samu karbuwa Allah ya ƙara makamun ku fadima abu baye ba waye abu baye ɗaya da kaucin ku abu baye barama abu baye ba waye abu baye ɗaya da dege ni dan kwaila ne ba
mai wancan aure aure da ya faɗu ne a daga da aure ya san yan wala suka je ne a da salati Allah lau adadin yan ali asaba kunna da fado mu da dushan faida ya awani da bashi da bimo dan wasu ma ga kan bande ka zuciya ta zai tarke kana shan ka babu wanda ya san malan azagi ikon Allah kowa ya kan ya ga Allah in an taba aban shaude yarge ni isan da kowa abu ne na kira yin marshe to shehu ba karwai da shehu ne a sare da shi bin shehu da bai kuma ba ita da mai shahada ki har mun gidan su da ka ba mai tangaran daga saka ni ba ni saka da fage ka mai sarrabe da yanka binka dan ce ya kare ake nuna mu da kuma imanin sai ya dore oraro ba taurari a san kaje gida annuri mai aka ce kai wanda ya so ga ya zai na wanda la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah barhama odiya shehu mungoni duniya da shehu la ilaha da shehu barhama la ilaha illallah babu dana da tabbatar da babu mai sai ubangiji kai kada ta farkon shigaji yesu kai cikin amuci muka burda sallama a zahidi da gadiya alillahi marhaba a masoya daga sashen al'umma yau ba kallo ya karkata sama ai da kaja an ce ga masu dayi da idan dawo ko ina aka tasirin mu yake kai cikin hukuncin Allah da shi yake kai muna a zaune muke zaga duniya ga masu yabayi ga masu bar ta ba nan ali si ta guda mutum ku dauka yansu si ta guda razumi ya razumi da tito wato gardi wancan bacadi wajen gidadi mai ka yadi sade ka yadi wajen gidadi al wancan bacadi al wato gardi na san ka yadi ina ban ka yadi da bai ka yadi sade ka Ali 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 wani tambarin sai ko Ali ya doso roka jasadiya ana gidan Allah rijali dusun bande Allah la ilaha illallah wa shauki la yatani yarbani ina kausi ubangidan adara ta yi girgiza ware kai masu gudu ada abin da ruhi ya yarda da shi na ɗanfara na bace ciki na zaɓarin bani din gida baban kamun sai tera ana ɗaya mai ɗabara maula ya shehu baban shehu gidan garage aban sabon sannan gida yaran kai sabon sanan kiɗa yaran baba ƙaran sabon sanan kiɗa yaran baba sai dina wa kudur rasulullah alhamdulillah